Yau dai ta faru ta ƙare. Aminu ya ƙure na Khadija a live. Ta ce idan suka yi game har so uku ya wini ɗinta to za ta amince da tana son shi. Amma kuma wani abin takaici da an ka yi game har so uku da aka ta ga ayi wini ɗinta ta ce ba ta yarda ba sai an sake wata game. Abinda zan gaya maka Aminu, kawai wannan yariyar ba son ka take yi ba. Zan kunna muku ku ji abinda take cewa. Wannan yariyar ba ta son ka. Ba zai yiwu ba a ce mu ɓata lokacinmu mu sa gift don mu zaka don kai winning, sa'annan daga ƙarshe yariyar ta ce ba, yariyar ma sabka ta yi daga live ma kwata-kwata. To kawai shawarar da zan baka, wannan yariyar ba ta son ka, domin idan tana son ka ba za ta sa kawai ga wahalhalu ba. Ita ce ta ce sai ka zo garinsu, ita ce ta ce sai ku yi game. Yanzu gashi a ƙarshe an zo a yi game, Aminu ya yi winning ɗinta har so uku, da ƙarshe ma yariyar ba ta ce tana son shi ma, guduwa ta yi a live ta sauka. To mu ba za mu yarda ba, ba za mu ɓata lokacinmu ba, mu saka gift ɗinmu, mu saka domin ka yi winning, sa'annan ka yi winning ɗinta, sa'annan ta ce ba ta ce tana son kama, gaba ɗaya ma sauka ta yi daga live. Ku saurara ku shi. An yi wasa uku yanzu. Wasan nan bai mun ba. Kina ji na? Wasa bai mun ba. Kamar yadda muke ba. Wallahi sai an ƙara ɗaya. To saboda Amin ya African time mu da muka ce karfe 8:30, karfe nawa muka fara. Yariyar to a ƙarshe ma guduwa ta yi, ta ce sai ai an sake yin wani game na hudu, karo na hudu. Aka yi karo na hudu, aka yi winning ɗinta. A yi winning ɗinta, abinta ce tana son shi, kawai sai ta sauka ma daga lab ɗin gaba daya. Kenan wannan ya nuna cewa ba son ka take yi ba, wahalshe ka ne take yi. Ke ga ki ba wani kyau da ke ba, ba wata siffan mata da ke ba, ki zo ki hau live ba ki a dariya, ki diskaka kamar gumki, masoyinki na turo miki gift ba ki ma cewa kin gode, ta ya za ki wuni din game din. To yanzu dai a ƙarshe da yariyar mata gudu, bata ce tana son shi ba. Wallahi yau ta ɓata wa mutane da rai. Rantsuwa kika ce iya wuni ɗinki so uku za ki ce kina son shi, amma da ƙarshe sai kika gudu. To ina baka shawara, wannan yariyar ka rabu da ita. In kuma comedy ne kuke yi, ku hito ku gaya wa mutane cewa comedy ne kuke yi, ku daina wahalar da mutane, da wannan ba soyayya ba ce, wannan abin naku iskanci ne. Dare yayi na ce dole sai na yi wannan bidiyon.